Gaskiya ne, wannan bawan Allah da kuke gani sunansa Zic Aloma, fitaccen skit maker ne ko kuma content creator wanda aka fi sanin shi da wasan barkwanci a kafafen sada zumunta. Shi da yawancin bidiyonsa da yake yi na barkwanci yana yin shigan mata ne, matan ma irin matan iyamurai wanda suka manyanta haka, watan ba wai irin na budurwa ba ko kuma karamar yarinya wanda suka manyanta. Shi dai wannan bawan Allah dai abin da yake yawaita yi a kafafen sada zumunta na barkwanci yanda yake shigan mata, to yanzu ya sanya kafansa abin da mata suke yi. Ma'ana shi ma yanzu ya koma yin abin da mata suke yi wanda aka fi sanin shi da suna surgery. Shi dai Allah ya halicce shi da babban hanci ne kamar yadda kuke gani wanda na sa muku, yana da faɗin hanci a inda ya shiga ƙasan Turkey ya je ya yi plastic surgery na hanci. Wai namiji da yin abin da mata suke yi shine yanzu ake ta zaginsa a kafafen sada zumunta, cewa duk abin da zai yi bai isa ya canja halittar Allah ba, kuma a lokacin da zai yi aure ko in matan shi ta tashi haihuwa, dole asalin fuskansa wannan Allah ya halicce shi da shi shine matansa za ta haifi mai 'ya'ya irinsu. A inda wasu suke gani ai ya samu kuɗin banza ne a matsayinsa na ɗa namiji da dai je ya sa ana canja mai kamanni ko kuma halitta, abin da aka sani mata suke yi, matan ma ba kowanne ba. To ganin haka dai shi yasa yanzu aka ci gaba da maganganu daban-daban akan shi wannan ba Allah, Allah ya samu dace.